Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mai albarka. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Rabi'u Kadawa, wanda aka fi sani da Baba Dan Audu na fim ɗin Labarina, ya nuna Hadiza Muhammad watakan Maman Sumayya ta fim ɗin Labarina a matsayin lamba ɗayansa. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. Duka a nan labaran namu suka zo ƙarshe. A madadin sashen labarai na tashar Jarumi TV nake cewa bisalam.